To jama'a assalamu alaikum, barkanku da zuwa tasha mai albarka. Ga abin da ake tsoro na kuma ake gudun afuwarsa shine ya faru. Wannan dalilin ne yasa Aminu Saira ila shi takofi ya ce wallahi sun matallahi ba zai fasa sake fiye labari na ba, sai dai duk abin da zai faru sai dai in ya saka ya faru. Hakan ne yasa aka kirawo manyan producer saboda a tattauna a ka karshen matsala, amma Aminu Saira ya ce tunda Abba Al-Mustapha baya jin maganar manya sannan kuma baya jin maganar magabatansa, ya ce to sai dai duk abin da zai faru shi fa sai ya faru, zai ga uban da zai faru kuma zai ga uban wa zai dauki mataki akan nasa. Hakan ne yasa manyan producer su irin su Shibin Shadda, irin su manyan jigajigai masu da'aji irin su Tijjani Asasi suka fito su ma suka magana suka ce gaskiya abin da Abba Al-Mustapha yanke shi ma sun bai yanki zaman lafiya ba, saboda wannan ya kawo fitina ce wacce za a daɗe a nan ta ba san karshen ta ba sai dai farkon nata. To masu saurare ku ƙara gyara zama ku ji abubuwan da suka fito daga bakin Abba Al-Mustapha. Wannan dalilin ne isa mutane suka fito suka masa ca bisa yadda ya yanke hukunci babu ci babu gani, amma ya ce da hujjarsa sannan kuma ba ya ne wurin san kansa ba kuma da ra'ayin kansa ba ne ba. To masu saurare idan yanzu kuka shigo tasha mai albarka ku ci gaba da yi mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun dora domin samun cikakkun bidiyo da cikakkun bayanai. Ku kasance tare da mu a tasha mai albarka, tashar da take kawo muku gaskiya da gaskiya, babu ƙarya kuma babu munamuna sannan kuma babu amaja. Manyan jaruman Kano na bangaren labari na sun goya wa mai gidan nasu kuma shugaban nasu suka ce tabbas ƙudurin da yanke a kai bai kamata a ce janye ba, saboda Aminu Saira ya fito yawa Abba Al-Mustapha kace bisa yadda yake cewa shi ba zai fasa cikin fim labari na ba, saboda shine ruwan san sa sannan kuma shine abincinsa. Hakan ne musa ya ce to zai ga ubun da ya ce ba haka ba, saboda ya daura dan baya ce sanarwar da Aminu Saira iwa duniya kuma sanarwar Abba Al-Mustapha ta jijjiga duniya sannan kuma ta jijjiga al'ummar duniya bisa yadda yake nunawa shi ko ba ubun da isa ya hana su cikin fiminsa. Ya ce to tun da bai ji bar ba zai ji wowo, ya ce zai sa a daƙile masa tashar sa a ƙasar waje, sai ya fara ce masa idan baka sa daƙile ta ba idan ne ka fito su cin mahaifi ka sannan kuma kar Allah ya saka fasa a sa a daƙile mu tashar tawa. Ya ce in dai daƙile masa tashar ya ce naira miliyan 200 ma ba za ta iya raba sa da shi ba. Yanzu haka rigima ce ake ganin dole sai an shiga kotu saboda aiwa kowa da kowa hukunci tunda kowa ƙarƙashin doka yake amfani ba wai zaman kansa rigindin sa yake ba. Wannan dalilin ne yasa mutane suka fara goyon bayan Aminu Saira suka ce gaskiya abin da Abba Al-Mustapha ya ce zai Aminu Saira bai nemi zaman lafiya ba, sannan kuma abin da ya ce zai masa hakan bai dace ba, saboda baya faɗin banza sannan kuma baya faɗin batsa a cikin faɗin labari na. Hakan ne yasa faɗin labari na ya samu lambar yabo ga duniya baki daya bisa yadda ya samu lambar yabo a gurin al'umma daban-daban. Ya ce in dai za ya kona masa tasharsa to fa ya ce wallahi naira 100 kuma ba za ta iya, miliyan 100 kuma ba za ta iya kashe kitsin nan ba, in ji Aminu Saira kenan. Hakan ne yasa mutanen su ganin kamar to abin da Abba Al-Mustapha yake shirin yankewa kan Aminu Saira ya ake ciki, hakan zai yi ko kuma a'a ba zai yi ba. Ku biyo mu a tasha mai albarka domin kawo muku full video da cikakken bayani mu ga yadda gizo yake sakata sa. Aminu Saira ya fito ya ƙara jawa Abba Al-Mustapha kunni, ya ce in dai suke ƙona mai tasharsa ya ce to zaman Kano zai gagaye shi, saboda ya ce bai kawa zai iya kashe wutan nan ba idan ba shugaban jihar Kano ba, wato Abba Kabir Yusuf shi ne nan zai kashe wutan nan, amma ya ce idan ba shi ba bai ga mai iya biyan su kuɗin tashar nan ba. Manyan jigajigar labari na sun bude sun koka bisa yadda suke cewa gaskiya ne abin da Aminu Saira ya faɗa akan tashar tasa ya kai faɗa, saboda cewa samar shekara 10 yake mata wahala kuma yake mata ɗawainiya, kawai sai yanzu za a ce za a masa kwantam wato ƙona masa ita. Ya ce in dai Abba Al-Mustapha ɗa ne cikin wasu kuma ɗan harga ne ba cikin shege ba, ya ce in dai shege ne shi ya ƙona masa tashar gani zai ga yadda suka da shi, saboda ya ce sai ya ga uban da ya fi sa a jihar Kano kuma sai ya ga wanda ya tsaya masa.